والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna farawa da godewa Allah madaukakin sarki da ya taimake mu ya sake tattara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin karanta wannan littafi na Lum'atul I'tiqad na Ibn Qudamah al-Maqdisi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, wanda wannan shine majalisi na biyu a cikin jerin majalisin da zamu yi dan bayanin abin da wannan littafi ya kunsa, wanda a wancan sati ko ranar Alhamis ta gabata mun fara yin karatu a cikin wannan littafi har mun kawo inda malam yake cewa wa tanazzaha 'anis sahibati wal aulad, ai Allah madaukakin sarki ya tsarkaka daga riƙar mata ko kuma a ce yana da 'ya'ya, wanda akwai ayoyi da yawa na Alƙur'ani mai girma da suke nuni zuwa ga haka, wanda kuma mun bayyana cewa wannan bayani da ake yi na cewa Allah madaukakin sarki bai riƙi mata ba bai kuma riƙi 'ya'ya ba, ana yi ne saboda a tabbatar maka da cewa babu wani abu mai kama da shi, domin an ce yana da mata to dole ta zamto tana da jinsi irin jinsinsa, in an ce yana da 'ya'ya to 'ya'yan dole su zamto suna da jinsi irin jinsinsa. To kore 'ya'ya da kore mata dalili ne da kuma far'i ne na bayani akan cewa Allah madaukakin sarki babu wani abu da yake kama da shi kwabo da kwabo, wanda mun yi bayani a wancan sati bayani mai tsayi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda suke wato bin aqidar magabata, aqida ta daidai. Sai Allah madaukakin sarki sai wato malam ya ci gaba da cewa ونفذ حكمه في جميع العباد ونفذ حكمه في جميع العباد ونفذ حكمه في جميع العباد أي الله مدaukakin sarki ya zartar da hukuncinsa akan gabaki ɗaya bayi, ma'ana Allah madaukakin sarki ya aiwatar da hukuncinsa akan kowa, ya yi abin da yake so akan kowa, kuma Allah maɗaukakin sarki shi ne mai hukuncin da babu wanda ya isa ya mai da hukuncinsa, yana yin abin da ya so san da ya so akan wanda ya so a kuma lokacin da ya so. A nan kamar malam yana nuni zuwa ga cewa bayi ga baki ɗayansu dolansu sai sun bauta wa Allah maɗaukakin sarki ta fuskar da suke so ko ta fuskar da ba sa so, dole dai yanda Allah madaukakin sarki ya tsara musu haka za su bai isa su bauɗe ba. Domin me? Domin ibada ta Allah madaukakin sarki ta kasu zuwa gida biyu. Akwai ibada da muke ce mata al-ibadatu al-ikhtiyariyya, al-ibadatu al-ikhtiyariyya da kuma al-ibadatu al-qahriyya. Al'ibadatu al'ikhtiyariya da kuma al'ibadatu al-qahriyya. Me al'ibadatu al'ikhtiyariya? Su ne wato bautar Allah maɗaukakin sarki da bawa yake yi na ƙashin kansa yana so. Allah ya ce ka yi sallah sai ka zaɓa ka ji a cikin ranka kana jin daɗi ka yi sallar nan. Allah ya ce ka yi zakka sai ka zaɓa a ƙashin kanka ka yi wannan. Wannan ibada ce ikhtiyariya. Wannan kuma ai ba kowa bane yake yi. To kenan ba ita malam yake nufi ba a nan wurin da cewa Allah madaukakin sarki ya aiwatar da hukuncinsa dole bayi su bi yanda yake so akan kowa, ba wannan yake nufi ba, tunda dai ai muna gani da idanuwanmu akwai waɗanda ba sa bin dokar Allah madaukakin sarki kwata-kwata, ba ita ake nufi. Wacce ake nufi? Alqahariya, wato ta tirsasawa ta dole. Akwai ibadu da suke ake ce musu al-ibadatu alqahariya, na tirsasawa na dole. Wayanne kenan? Su ne ibadodin da suka shafi abin da ya shafi rububiyya, tsarin halittar ɗan adam. Allah maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya yi masa hanci iri kaza, ya yi masa hanci iri kaza, dole kuma ya haƙura da bin wannan tsarin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora shi a kansa. Wannan bawa
yana ci yana sha, wanda ita ma ibada ce ta me qahariya. Haka Allah ya tsara shi kuma dolen shi yayi, yana fitsari yana kaza. To abin da malam yake nufi kenan anan wurin. Sannan kuma suna yin rashin lafiya, suna mutuwa. Sannan kuma wayannan bayi in Allah madaukakin sarki ya sa aka yi busa na farko ga baki ɗayansu za su mutu. Idan aka yi busa ta biyu, a mazhabin wanda suke cewa busa guda biyu kawai za a yi, in aka yi busa ta biyu kowa zai tashi. To tashin nan da suke yi da mutuwar da suke yi kuma duka wannan umarni ne na Allah madaukakin sarki. Da ci da sha da suke yi ya nuna cewa Allah madaukakin sarki ya tabbatar da hukuncinsa akan gabaki ɗaya bayi, ba wanda yasa ya bauɗe daga wannan bauta da ake ce mata al-ibadatu al-qahriyya. Ita ma da yake nishi anan wa nafada hukmuhu fi jami'il ibad. Allah ya aiwatar da hukuncinsa ya tirsasa su sai sun bauta masa gabaki ɗaya bayinsa. Dan haka akwai bautar da ko mutum yaƙi ko ya so sai yayi wa Allah madaukakin sarki. Sannan hukum, wato hukuncin Allah madaukakin sarki, in muka fassara abin nan cewa akwai ibada ikhtiyariya akwai ibada qahariyya, to sai mu ce hukuncin Allah madaukakin sarki kala biyu ne. Akwai hukuncin da ake ce masa al-hukmu shar'i, shine wannan ayi sallah ayi azumi, hukunci na shari'a wanda ba kowa bane yake yi kenan. Akwai kuma al-hukmul kauni, al-hukmu al-kauni, hukuncin Allah na kaun, na yanayin tsarin duniya da yadda za ta tafi. To wannan shine ibadal qahariyya take me shiga jikin shi. Ina fata mun gani. To sai Allah madaukakin sai Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin da na addu'a cewa madin fiyya hukmuk, hukuncin da ka zartar a kaina haka nan haka yake a kaina, zai kuma yanzu zai aiwatu a kaina ba yanda zan iya. Adlun fiyya qada'uka, wato qada'inka, kaddarar da ka abin da ka kaddara min yana nan adalci ne ka min wannan abu da ka min, ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gane wannan jumla. To sai yake cewa la tumathiluhu al-uqulu bit-tafkir, la tumathiluhu al-uqulu bit-tafkir wala tatawahhamuhu al-qulubu bit-taswir. Ma'ana Allah madaukakin sarki la tumathiluhu al-uqulu bit-tafkir, hankali duk inda ya kai ga tunani ya ƙure tunaninsa, to ba zai iya gano yaya zatin Allah maɗaukakin sarki yake ba. Duk inda tunaninka ya kai, tafkiri shine tunani. To tumassil, wato ka hakaito surar saboda tsabar tunani, to wannan babu wanda ya isa ya iya wannan abu, kuma ko yaya tunaninsa ya kai ba zai iya kaiwa ga wannan abu ba. Sannan wala tatawahhamuhu alqulubu bitaswir, wannan jumla ita ma kamar jumlar bayani. Haka zukata da suke wato takhayyuli su ce to kamar sifa Allah madaukakin sarki kaza ce kaza ce kaza ce, to duk yanda zukata za su kai ga tunani da kokarin gano yaya zatin Allah madaukakin sarki yake, to ba za su iya yin wannan abu ba. Taswir, su gano ya zaci shi ya sifar shi take, babu wanda ya isa yayi wannan. Kuma za mu yi bayani daga hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake nuni zuwa ga haka. Wannan jumla kamar malam yana kokari ne ya faɗa maka wani hadisi da yake hadisi ne hasan. Mun ce hadisi hasan shine wanda aka samu ɗaya daga cikin marawaitansa ya kasance saduq ne. Saduq shine wanda haddashi dai ta dai ba ragwangwagiya ba, ita kuma ba mai kyau can ba. To irin wannan in ya waito hadisi ana kiran hadisin shi da me hadithul hasan. To wannan hadisi hasani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tafakkaru fi makhluqatillah wala tafakkaru fi dhatillah aw wala tatafakkaru fi dhatillah. Wato tafakkaru, ku yi tunani, ku sa hankalin ku kalla abubuwan da Allah madaukakin sarki ya halitta, wanda kallon wannan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya halitta zai sa ku gano cewa lallai girman Allah madaukakin sarki, duk tunanin da za ku yi wurin ganowa ba za ku iya ganowa ba. Sannan kuma wala tatafakkaru fi dhatillah, kada ku dinga tunani
da ƙoƙarin cewa sai kun gano wayya zatin Allah maɗaukakin sarki take, ba za ku iya ganowa ba. Saboda me? Saboda girman Allah maɗaukakin sarki ya wuce tunanin duk yanda kake tunani. Yasa ake cewa Allahu akbar, Allahu akbar, akbar af'al. Ai Allah maɗaukakin sarki ya fi komi girman, ba wani abu da ya kai shi mai girma, akbar. To don haka duk yanda kai tunani ya girman shi ba za ka iya ganowa ba. Misali guda ɗaya, hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya min izini na yi magana na bayyana muku ‘yar sifa kaɗan daga cikin siffofin mala'ikun da suke riƙe da al'arshin Allah maɗaukakin sarki, wannan guda nawa? Guda 8. To guda ɗaya daga ciki Allah maɗaukakin sarki ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam izini ya ɗan yi muku bayanin siffar shi. Sai ya ce daga shahmatul udhni daga shahmatul udhni zuwa nan kafaɗa shi tafiyar shekara 700. To shekara 700 ko rarrafe ake yi? Ko rarrafe abin yake yi, yayi shekara 700 yana tafiya. Ba duniyar nan kadai zai kure ba, sai ya fita daga duniyar nan rarrafe. To ina kuma in tafiya yake, ina kuma in sauri yake, ina kuma in tafiya ce irin ta tsuntsaye masu gudun tsiya. To in wannan aka irga, to ma wannan mala'ikan ya duniyar nan take a ganin shi, wannan duniyar da muke ciki ya take. To shi kuma Allah madaukakin sarki akbar, shi wannan yana rike da al'arshi ne, shi kuma Allah madaukakin sarki ya wato wuce wannan girman. To wannan kadai zai nuna maka cewa duk yanda kai tunani ba za ka iya gano wannan abu na Allah madaukakin sarki ba. Dan haka shi yasa malam ya biyo ba da cewa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu da yake wato kama da Allah madaukakin sarki kwabo da kwabo, kuma shi mai ji ne, kuma shi din wato mai gani ne. Wannan aya da malam ya kawo aya ce da malamai suke kafa hujja da ita akan wata ƙa'ida mai girma cikin ƙa'idodin gano siffofin Allah maɗaukakin sarki, ko ƙa'idoji na fahimtar siffofin Allah maɗaukakin sarki, cewa dole ka yi imani Allah maɗaukakin sarki babu wani abu da yake kama da shi, babu shi. Wannan korewa ne, babu wani abu da yake kama da Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma shi ɗin mai ji ne mai gani, ji da gani kuma tabbatarwa ne. To kenan imani da sifofin Allah maɗaukakin sarki sai ka haɗa da kore masa duk wani abu da yake mai tawaya ne, sannan kuma ka tabbatar masa duk wani abu da yake mai shi cika ne na kamala da zatinsa. Wannan kuma raddi ne zuwa ga waɗansu jama'o'i guda biyu. Akwai jama'u waɗanda su suka attala nusus ɗin, suka ce ai as-sami'u bai da ma'ana, suna ne amma ba mu san ma'anar shi ba. Al-basiru shi ma suna ne amma ba mu san ma'anar shi ba, kuma ba mu san sifar da yake abin nan ba. Wannan su ake kira da mu'attila. Sannan kuma akwai waɗanda duka ɓangare biyu, wayancan da suka ce Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa wa huwa as-sami'u al-basir, waɗanda kuma suke kamanta shi da wani, ya ce laisa kamithlihi shay. Wannan zamu zo mu yi bayani me yasa ba za a ce sifa Allah kaza take ba, ya karanta kaza, me yasa ba za a yi wannan an ba. Insha Allah za mu zo mu yi abin nan bayani. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini. Allah madaukakin sarki sammai din gabaki ɗayan su, wannan fa da abin da ake ce maka wai an gano duniya wata dan dugo ce a cikin wannan universe din, a cikin wane ne, in ma aka tafi da yawa ma ba a ganin wannan duniyar tamu, haka ake cewa ko. Wannan fa ana ma magana ne akan iya saman duniyar nan. Rana ta fi duniyar nan so miliyoyi, ba so miliyan ɗaya, so miliyoyi ta fi. In ka ɗauki duniyar nan ka jingina ta a jikin rana, za ka ganta ɗugo ce. Ɗugo ne, yanzu kaman ka samu ƙaton fili sai ka ɗan yi ɗugo. Haka duniyar mu take a jikin me? A jikin rana. Ita kuma ranar idan aka ci gaba da tafiya a cikin sararin samaniya, ita ma gabaki ɗaya me?
bata take ga baki daya, a daina jinta a daina ganinta. Wannan duk a saman me? Saman duniya. To ya sama ta ɗaya take, ita kuma ta bi ta girma? Ya sama ta biyu take, ta bi ta girma? Ya ta uku, ya ta hudu, ya ta biyar, har zuwa ta bakwai, har ka je al'arshi. Dan aka ɗibi sammai da ƙasai din aka wurga su a ƙasan al'arshi, za a dinga ne kaman wani ɗan sile biyar ne a cikin ƙaton fili, wanda ya san filin su kuwa a da. Ka je ka wurga sile biyar a cikin filin su kuwa, sai a ce maka a wurga ta jirgi, sai a ce to ka tafi ka je ka nemo ta. Haka sammai da ƙasai suke. To wa'annan sammai da ƙasai din da kake ganin girman su, Allah madaukakin sarki cewa ba su kaddara Allah madaukakin sarki iyakar kaddarawa shi, ba su girmama shi iyakar girmamawa sa ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah. Allah madaukakin sarki wa'annan ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu zai nannade su kamar yadda hadisi ya zo cewa za a nannade wani sama a ɗan yatsa. Ai wata ƙasa za a nannade ta a ɗan yatsa ɗaya. Wata ƙasar a ɗan yatsa, wata a ɗan yatsa, wata a ɗan yatsa, sai Allah ya kama su haka. Su kuma sammai ɗin da ake ta cewa da su rana da suke ciki, Allah madaukakin sarki zai nannade su matuyatun biyami, zai nannade su a hannunsa, sai girgiza su. To wanda yake nannade wa'annan abubuwan a hannunsa, ya girman sa yake. To don haka duk yanda kai tunani ka kai zuwa ga sanin ya zatin Allah madaukakin sarki yake, ba za ka iya kaiwa ba. Wannan abin da malam ya faɗa yana nuni ne zuwa ga wancan hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake nuna girman Allah madaukakin sarki, da kuma wannan aya wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini. Yasa da suke bada labari suke cewa akwai wani mutum yake cewa mutane ku zo ni zan dinga faɗa muku ya sifa Allah take, ya zatin shi yake. Kullum sai ya ta surutu, ya ta magana irin waɗannan maganganu. Wata rana sai wani ya zo ya same shi ya ce masa mu mun haƙura, maganar ka ce wai ya kaza yake ya kaza yake, mun haƙura. Mala'ika Jibril ka siffanta mana wato kaɗan daga cikin fuka-fukan da Allah maɗaukakin sarki ya masa. Sai ya kasa. Sai ka siffanta mana Jibril yana da wato fuka-fukai guda 800 ko fuka-fukai guda 600. Sai ya kasa. Sai ce to mun yafi, ka siffanta mana fuka-fukansa guda wato 3 kadai sun isa. Sai ya kasa. Sai suka ce to in ka kasa siffanta mana girma da tsayi da sauran abubuwan da suka shafi fuka-fukin mala'ika Jibrilu ƙwalli 3 kadai, to ina kuma ga ka ce za ka iya yin tunani ka gano ya zatin Allah madaukakin sarki yake. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Sai malai ya ci gaba da cewa lahul asma'ul husna, lahul asma'u al-husna. Allah madaukakin sarki yana da wato sunaye waɗanda suke sun kai makura a kyau. Sun kai me? Makura a kyau. Wato duk inda ka samu wani sunan Allah maɗaukakin sarki, to ma'anar da take cikin wannan suna na kyau ta kai makura, ta kai ƙarshe. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya haɗa wani suna da wani suna a wurin ma'ana ɗaya, to lallai ka sani cewa wannan suna ya kai wato ƙarshe a wurin wato kyau. Ma'ana Allah ya kawo wani suna sai ya haɗa shi da wani suna, innahu ghafurur rahim, innahu huwas samiul alim. Wannan hada wanda yake yi yana ƙara wa sunan kamala ne zuwa kamala, kamar yadda Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala yake cewa ƙa'ida ta farko a babin sunayen Allah da sifofinsa shine me? Anna asma'allahi ta'ala kulluha husna, ay balighatun fil husni, wato sun kai makura, sun kai ƙarshe a abin da ya shafi me? Ya shafi kyau. Sai ya kawo dalili yake cewa walillahi al-asma'u al-husna. Yace wa dhalika li annaha mutadamminatun li sifatin kamila la naqsa fiha biwajhin min al-wujuh. Yace sunayen Allah madaukakin sarki sun kunshi wato sifofi wanda suke cikakku, babu wani tawaya da yake wato samun wannan, la ihtimalan wala taqdira. Yace misalin wannan sai a ce sunan Allah al-hayy, rayayye.
sunan Allah alhayy rayayye. Rayuwar duk wani abu da Allah madaukakin sarki ya halitta rayuwa ce da babu ita sai aka zo aka same ta ko sannan kuma akwai ranar da za ta ƙare. To amma rayuwa ta Allah madaukakin sarki babu wani abu da ya gabace ta na cewa wai babu ita sannan kuma babu ranar da za ta ƙare. To kaga kenan tashi ta kai makura a wurin wurin wato kyau. Sannan yake cewa kamar sunan Allah madaukakin sarki al-alim, kamar yadda bayani zai zo, al-alim Allah madaukakin sarki masani ne. Sanin shi babu wani lokaci da Allah bai sani ba, sai babu wani lokaci. Sannan kuma babu lokacin da za a ce wannan sanin nashi ya ƙare ko ya manta. Don haka duk wani suna na Allah madaukakin sarki makura ne a kyau. Me yasa ya zama makura a kyau? Saboda yana kunshe da ma'anar sifa da take ita ƙarshe ce a kyau, ta cika ta zama kamila, babu wani tawaya a cikinta. To kuma mun ce misali duk sunan Allah madaukakin sarki da aka haɗa shi da wani, to Allah yana nuna maka irin kyau ne da yake a cikin wannan suna, sai da ya haɗa su kuma sai ya ƙara kyau zuwa kyau. Misali sai yake cewa kamar faɗin Allah madaukakin sarki al-azizul hakim. Allah sau da yawa yakan haɗa wayannan sunayen guda biyu. Shi al-aziz ne, mabuwayi ne, sannan kuma shi hakimi ne, mai hikima ne. Me yasa Allah yake haɗa su guda biyu? Yace saboda idan Allah madaukakin sarki ya haɗa waɗannan sunaye guda biyu, al-aziz mabuwayi, wani a cikin mutane ko a cikin halittun Allah madaukakin sarki in yana da ƙarfi ya zama azzalimi ke. Sai ya take wannan ya zalunci wannan ya daki wannan, saboda kawai yana ji cewa ba wanda ya isa. To shi kuma Allah madaukakin sarki izzata shi, ƙarfin nashi yana haɗe da hikima. Dan haka baya zalunta kowa sabanin ƙarfin yan adam da suke da shi. Ina fata mun gane. To dan haka da malam yake cewa lahul asma'u al-husna, Allah madaukakin sarki yana da sunaye waɗanda suke makura ne a kyau. Me yasa suka zama makura a kyau? Saboda suna kunshe da siffofi da suke ƙarshe ne a kyau. Sai yake cewa kama qala ta'ala Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha. Wa qala ta'ala wad'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Wannan duk ayoyi ne suke nuna cewa sunayen Allah makura ne a kyau. Sannan yake cewa qawluhu was-sifatul ula, Allah madaukakin sarki siffofinsa madaukaka ne. Kuma wannan mun yi bayani a lokacin da muka yi bayani akan suna. Wannan dan bayanin da muka yi cewa suna ya zama mai kyau ne saboda yana kunshe da siffofi da suke wato masu kyau ne. Walillahi al-mathalul a'la, walillahi al-mathalul a'la. Allah madaukakin sarki duk wata siffa da ka sani, to matuƙar ka san wannan siffar, to ma'anarta da yake ƙarshe ƙololuwa, kamar da muka buga misali a satin can a abin da ya shafi siffar ji da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta bayyana. Muka ce ɗakin ta kuntatacce ne, ya kamata a ce in tana kofa duk abin da ake faɗa tana ji, amma ita ba ta ji. Shi kuma Allah madaukakin sarki da yake can saman sammai ya ji har ya ba da amsa. Lallai Allah madaukakin sarki yana da as-sifatul ula. Dalilin wannan abu da ake faɗa shine walillahi al-mathalul a'la. Sai ma da cewa ya kawo aya ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, ma'ana Allah madaukakin sarki mai rahama a wato kan al'arshinsa ya wato daidaita. A sama al'arshinsa ya daidaita, a sama al'arshinsa ya daidaita. Wannan aya ce da malam yake wato nuna maka cewa in ka ce Allah madaukakin sarki ya daidaita, to kar ka ɗauka cewa daidaito ne irin na sauran halittunsa. A'a, daidaito ne da ya kamaci zatinsa. Domin Allah madaukakin sarki da ya ce ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, bayan ya ce yana da siffofi masu kyau, sai ya kawo wannan aya. To ma'ana in ka ɗauki wato daidaito na wani, ka ganshi daidaito ne na halitta, ya cika ya zama daidai, to ka sani a cikin ranka cewa daidaiton Allah madaukakin sarki a sama al'arshinsa ya wuce wannan kyau, ya wuce wannan
wato zamowa mai kyau. sai yake cewa hadhihi al-aya dallat ala annahu ta'ala mustawin ala arshihi wal istiwa'u ma'nahu, in an ce al-istiwa ana nufin al-ulu wal irtifa'u wal istiqrar. an ce al-ulu an ce istawa, ai Allah madaukaki ne, ya daukaka, sannan kuma Allah madaukaki ya daidaita akan wannan al'arshi nasa. kuma Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya bayyana cewa tabbatar da istiwa'in Allah madaukakin sarki daidaitonsa a saman al'arshinsa ya zo a cikin alqur'ani mai girma a wurare guda nawa? yace a wurare guda 7. a cikin suratul a'raf, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. da kuma suratul yunus, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. da suratul ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighayri 'amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arsh. da kuma suratul taha, ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. da kuma suratul furqan, thumma istawa 'ala al-'arsh ar-rahmanu fas'al bihi khabira. sai suratul sajda, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard wama baynahuma fi 6 ayyamin ثم استوى على العرش. sai na ƙarshe wala sura kenan? na suratul hadid ko, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyamin thumma istawa ala al-arsh. to ahlus sunna wal jamaa su suna tabbatarwa Allah madaukakin sarki da istiwa'insa ala arshi. suna cewa Allah madaukakin ya daidaita akan al'arshinsa, tunda sun san ma'anar daidaito, amma yaya abin yake wannan kuma ba su sani ba. me yasa ba su sani ba? saboda ka san kaifiya da yanayin yaya aka yi abu baya samuwa sai ta hanya guda biyu. ba za ka gane ya abu yawa kana ba sai ta hanya guda nawa? guda biyu. hanya ta farko shine ka gani ido da ido ga abin, sai gani ai haka akai haka akai. to Allah madaukakin sarki ma babu wanda ya ganshi, babu me wanda ya ganshi ballantana ya bayyana cewa ga yanda ya daidaita. ina fata mun gane wannan. na biyu kuma, ko labari daga wanda ka yadda da shi ya zo maka cewa ga yanda akai, to kuma waye zai ba mu labarin yaya Allah ya daidaita? Allah madaukakin sarki, ko dai ta hanyar alkur'ani mai girma ko kuma ta hanyar mai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. to shin ya faɗa mana? bai faɗa mana ba. to don haka shi yasa ba za a sani ba, amma ma'anar daidaito kowa ya sani, amma yaya aka yi wannan Allah madaukakin sarki bai bayyana mana ba, kuma mu ba mu haɗu da wanda Allah ya ce wannan fa ya ganni don haka kuma gashi yanda abin yake ba. ina fata mun gane. Allah madaukakin sarki ya tada mu. sai ya ce bar cewa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wama bainahuma wama tahta ath-thara. malai cika bar kawo ayoyi da suke nuni zuwa ga Allah madaukakin sarki. sai ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa. in ka bayyana magana ko kuma ka boye ta, Allah madaukakin sarki ya san abin da yake sarari, ya san kuma abin da yake mai boye. Allah ta'ala ya'lamu as-sirr, ya san abin da yake boye, ya san abin da ka bayyana da wanda abin nan. to malam ya kawo wannan aya ne a wannan bigiran dan ya nuna maka cewa siffofin Allah madaukakin sarki madaukaka ne. tunda kai yanzu ai kai ma kana iya sani, to amma abin da ya zamto ya buya gare ka, an yi sirri, ka iya gano shi, amma shi kuma Allah madaukakin sarki saboda sanin shi ba irin naka bane, to ya san abin da yake boye, ya san abin da yake mai bayyane. shi yasa ya kawo wannan aya dan ya kafa hujja da lahul asmaul husna was-sifatul ula. ina fata mun gane abin da yasa malam ya kawo ayar a nan wajen. sai ya ce gaba da cewa ahata bi kulli shay'in ilma. ahata bi kulli shay'in ilma. Allah madaukakin sarki ya kewaye kowane abu da saninsa, ma'ana ya san komi, babu wani abu da yake buya ga Allah madaukakin sarki, babu shi. wai wanda aka ce masa me yasa baka zunubi, sai yake cewa
to ka nuna min inda zan buya Allah ba zai gani ba sai nayi ka gani wani ya ce masa kai kana yin kokari ko da ka dan abin nan ma baka iya sabawa Allah kana kokari iya kokarin ka baka sabawa Allah madaukakin sarki ba sai yake cewa saboda babu inda zan je in buya ne Allah bai gani ba dan haka da buya ta da bayyana ta da Allah madaukakin sarki ya sani kuma ya gani to ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma ya san duk wani abu namu sanan fadin Allah madaukakin sarki da ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma Allah akan komi mai iko ne kuma sannan Allah madaukakin sarki ya kewaye kowane abu da sani to da kuma fadin Allah madaukakin sarki wa huwa alimun bi dhati sudur Allah madaukakin sarki ya san abin da me yake cikin wato zukata sannan kuma fadin sa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha waraqa ganyen bishiya ya fado a can cikin tsakiyar jejin falgore Allah madaukakin sarki ya san ya fado kuma tun kan ya fado ma Allah madaukakin sarki ya san wa ya'lamu ma fil barri wal bahr abin da yake tudu da abin da yake cikin kogi Allah madaukakin sarki ya san shi wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard habba kwaya ta masara ko ta gero ko ta abin da fadi Allah madaukakin sarki ya sani wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin abin da yake wato bushashe da abin da yake danye duka Allah madaukakin sarki ya san su kuma ya kayyade su a cikin littafin sa wanda yake mabayyani lauhul mahfuz kenan to wannan sani na Allah madaukakin sarki ya nuna maka cewa ba irin sani ne na mutane ba da fadin sa alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wasu kebe suna kuskus to Allah madaukakin sarki dai ya ji kuma ya sani wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu bayan ma ya sani thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah wama tahmilu min unza abin da ke cikin ciki wala tabahu illa bi ilmi abin da za ta haifa da abin da ke cikin cikin Allah madaukakin sarki ya san shi anan waɗansu da suke marasa tsoron Allah madaukakin sarki sai so sun ga cewa to ai nan babu wani abaci ai likita ma yanzu yana iya gano cewa wannan namiji ne wannan ko mace ce tun kan ma a haife shi to dan haka ba wani abaci to sai ka mai raddi ka ce mini lokacin da abin yake dugon mani a cikin mahaifa shin likita ya isa ya san cewa wannan namiji ne ko mace ce lokacin da aka fara wannan halittar abin zuwa wani ɗan lokaci kafin ya bayyana shin likita ya sani kafin ya zama gudan naman a dan mutar da kan ba amma huda su kunne da su hanci da sauransu ba wani likita ne zai iya faɗa maka cewa wannan namiji ne ko na mace ce babu yaushe likita ya san cewa namiji ne ko mace ce sai bayan da faɗan cikin ya zama mutum ya dan yi amfani da wasu abubuwa ya haska shine ya gano to shi fa wai ganowa kadai yayi sai ya zama wani babba a wurinka to shi kuma wanda ya halicci abin da wannan ya gano ya zama babba a wurinka ba shi ya bi cancanta ka tsoron sa shi ya bi cancanta ka girmama shi shi ya bi cancanta ka ɗaukaka al'amarin sa da kuma faɗin Luqman da yake cewa ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah ahata bi kulli shay'in ilma wannan duk dalilai ne da suke nuni zuwa ga wannan ibara da malam ya faɗa sannan bayan wannan ma Allah madaukakin sarki ya san abin da ma bai faru ba kuma ba zai faru ba kuma da ya faru ma yaya zai faru abin da zai zo annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta ba mutane labari yace la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi zahiri akwai wasu al'umma a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata jama'a ba za ta gushe ba akan sunna lokacin ba babu wani magana dan bid'a ko ahli sunna amma annabi sallallahu alaihi wasallam yake bada labarin nan kuma yace al'ummar shi za ta rarrabu waye sanar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah madawin sarki to ilimin Allah ya san abin da yake na can baya da kuma abin da yake mai
na gaba da fannin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa in ƙarshen zamani ya zo maƙaryata za su yawaita, maha'inci zai zama shine amintacce, wanda yake amintacce kuma zai zama shine me ake gani kaman maha'inci, sannan kuma ruwaibida za su yawaita. Ruwaibida su waye ruwaibida? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bada wannan labari. Ruwaibida su ne irin kaskantattun mutanen banza su dinga zama su ne suke magana da yawun al'umma. Abu ya faru su za su fito su ce kaza ya kamata a yi, mutanen banza. To wannan kuma ana ganin shi a zamanin nan ko ba a gani. To wa ya sanar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah madaukakin sarki ahata bi kulli shay'in ilma. Sannan abin da bai faru ba ma muka ce inda zai faru kuma ba zai faru ba, inda zai faru ma ya zai faru, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Sai yace mai bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl. Sai yace mai walau ruddu la'adu limanuhu anhu. Abin bai wakana ba kuma ba zai wakana ba, kuma da zai wakana ba Allah ya ce ga yanda zai kasance. Wannan cika ne ta ilimin Allah madaukakin sarki da yake nuna ilimin shi ba irin na sauran bayi bane. Sai malai ya ce cewa wa qahara kull makhluqin izzatan wa hukma. Kuma Allah madaukakin sarki ya wato rinjayi ko kuma ya wato zamto cewa yayi galaba, ya rinjayi duk wani wanda yake abin halitta ne da ƙarfinsa da kuma me da kuma wato hukuncinsa. Wannan ibarar tana komawa ne zuwa ga wacce muka fara karantawa a farko, wa qahara abin nan wacce muka karanta a farko, nafada hukmahu fi jami'i al-ibad. Wannan ibarar kusan irin ta ce a cikin wato ma'ana Allah madaukakin sarki ya wato sanya bayinsa dole su bi wani abu da ya shirya musu ko sun so ko sun ki. Shine muka faɗa cewa ai waɗansu suna cewa su ba sa bauta Allah madaukakin sarki, kamar wannan abin bai shafe su ba kenan. Sai muka ce ai akwai ibada ikhtiyariya, akwai kuma ibada wacce take me qahariya, ita ce wacce ta shafi halittar su da samuwar su a duniya. Misali da yake nuna cewa Allah madaukakin sarki ya rinjayi kowa, kuma kowa yana tafiya ne akan gwadaban da Allah madaukakin sarki ya masa, shine muke cewa misali shine zamu ga mutum Allah madaukakin sarki ya bashi kudura da ƙarfi, yana da sojoji, yana da ƙarfi, ga lafiya masha Allah, ga ƙarfi, yana da dukkan waɗannan abubuwa. Amma shi wannan mutumin zaka samu Allah madaukakin sarki ya riga yayi galaba akan shi, ya gama da shi, ba abin da ya isa yi. Yana da wannan ƙarfin da Allah madaukakin sarki zai dan jefa masa wani dan ciwo, in ka gani sai ka ce Allah sarki wani abin tausayi. Duk ƙarfin nan nashi bai amfane sa ba. Sannan in mutuwa ta zo masa, duk wannan ƙarfin nasa zai iya tura wancan hukuncin Allah al-ibadal qahariya din, ba zai iya ture ta ba. Sannan idan wato balma ba ma wannan ba, samuwar shi a duniyar nan, shi ya so a same shi a duniyar nan, kai ka so ka faro duniyar nan ka zama fari ko baki, kai ka so? To wannan ya nuna cewa Allah madaukakin sarki wa qahara kullu makhluqin izzatan, wato Allah madaukakin sarki ya rinjayi duk wani abin da yake wato halittarsa ne da ƙarfi da kuma me wato hukuncinsa, amma hukuncin nasa a haɗe yake da me da hikima. Duk abin da kaga ya ajiye shi ne a wurin da ya dace, ba tare da wato a ce wannan kuskure bane ko wani abu. A'a, Allah shi ya san hikimar da ta sa yayi wani abin a duk inda wato ka ganshi. Izzar Allah madaukakin sarki, in an ce izza haka kadai takan zo da ma'ana guda uku. Akwai izzatul qadr, wa ma'anahu anna Allah zu qadrin sharif, wato akwai izza ta wato daukakar daraja. To Allah madaukakin sarki shine mafi kololuwan daukakar daraja. Ana cewa izza ana nufin kuma mai buwaya, amma ma'anarta anan shine mai wato buwaya ta daukakar kadarin Allah madaukakin sarki. Ina fata mun fahimta. Shine kamar fadin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sayyidu Allah, wanda yake shugaban da babu wani shugaba saman sa, shine wa Allah madaukakin sarki. Sannan kuma akwai izzatul qahr, shine irin wannan izzatu al-qahr, ay anna Allah huwa al-qahiru li kulli shay'in
la yughlab bal huwa al-ghalib ma'ana Allah madaukakin sarki shine wato wanda yake rinjayar kowa babu kuma wanda ya isa mai ya rinjaye shi wa huwa al-qahiru fawqa ibadi sannan akwai izzatul imtina' mun faɗi izza ta farko muka ce izzar me al-qadr sannan kuma izza ta biyu muka ce izzatul qahar sannan izza ta uku ce izzatu al-imtina' ma'ana duk wani abu da yake na ƙasa ne duk wani abu da yake aibi ne baya riskar Allah madaukakin sarki ina ba ta mun fahimci wannan to sai yake cewa wa wasi'a kulli shay'in rahmatan wa ilma Allah madaukakin sarki ya kewaye dukkan wani abu da rahamarsa da kuma me da kuma iliminsa kamar yadda mala'iku suke cewa rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma Allah madaukakin sarki lalle kai ubangijin ka kewaye kowane abu ka yalwata wa kowane abu rahama sannan ka yalwata masa wato iliminka ya kewaye wannan abu da kuma faɗin Allah madaukakin sarki wa rahmati wasi'at kulli shay rahama ta tami ta game komi da komi to tunda rahama Allah madaukakin sarki ta game komi da komi to kowa ya zama mai kuɗi mana abu cikar rahamar Allah madaukakin sarki ita ta sa kowa bai zama mai kuɗi ba wannan cikar rahama shi da cikar hikimar shi yasa kowa bai zama mai kuɗi ba to yanzu in ni na mallaki biliyan ɗaya kai ka mallaki biliyan ɗaya wa zai kira wani ya wanke mai tagami to duk wata bukata ta ka ta duniyar nan zaka iya yi da kanka ka wa kanka ɗinki ka haɗa wa kanka yadi ka yi wa kanka ɗinki ka wa kanka takalmi komi zaka iya to amma da Allah madaukakin sarki cikin rahama sai sa wasu masu kuɗi ne wasu kuma me talakawa sai sa dukan kuna bukatuwa zuwa ga me to sai ya zamto duk abin da kake bukata cikin rahama Allah ya maka me saukin samu saboda akwai wanda yake Allah madaukakin sarki ya sa shi akan wannan hanyar shi zai kawo maka wannan abin cikin sauki kai ma akwai abin da kake bukata Allah zai kawo maka cikin wannan abin cikin me cikin sauki wannan rahamar Allah madaukakin sarki ne liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya na fata mun fahimta kuma Allah madaukakin sarki da yayi wannan talaka yayi wannan mai kudi saboda rahamarsa ba wai ya nuna cewa yana son mai kudin bane kuma wai ba wai ya nuna cewa Allah madaukakin sarki ya yi talakan bane bal ma musibar da mai kudin yake ciki ta fi musibar da talakan yake ciki duka fitina ne wa nabluukum bisharri wal khairi fitna duka fitina ne duka jarabawa ce amma fitinar Allah madaukakin sarki ya baka kuɗi ta fi fitinar a banka cikin talauci yanzu wanda yake talaka ne in aka za a mai hisabi cewa duk kwandala shi an tambaya yaushe za a ga ai ba zai ji jiki cancan ba ko yanzu aka tambaye ka satin nan da ya wuce 10,000 da ka samu ya ka same ta ai da sauki shi haka ne yaya ka kashe su da me da sauki to dan watan aka taro shi ya biliyan 100 suka shiga a satin nan ta yaya ya mata mun gane sannan kuma abu na biyu da yake nuna cewa Allah madaukakin sarki in ya baka kudin ba wai kafu wani bane bal ma fitinar wannan ta fi fitinar wancan saboda bayan wannan hisabin da za a maka kan kowace kwandala wannan kudin yana ɗauka kana ji a ranka cewa kai wata tsiya ce sai ya haifar maka da girman kai wanda shi talakan me ba shi da wannan damuwa wannan kudin zai haifar maka da cewa duk abin da kaga dama za ka yi na saban Allah madaukakin sarki da sauransu duk abin da kaga dama za ka yi wannan shi ma me fitina ce yasa malamai suke cewa fitinar dukiya ta fi fitinar me talauci domin talaka ya san cewa shi a cikin musiba yake sai ya ta kokari yana roƙon Allah madaukakin sarki yana kowa gare shi shi kuma mai kuɗi bai ma ɗauka a cikin fitina yake ba don haka sai ya ta abin da ya ga dama ƙarshe sai ya afka bai sani ba Allah madaukakin sarki ya datar da mu wai an zo ana karatu wani aka ce to da ajarabce ka da ni'imar an gama irin bayani aka da ajarabce ka da ni'imar kuɗin da kuma ajarabce ka da ni'imar talaucin wanda ya fi bai kai ya ce Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi ko sai ya ce wai a kuɗin dai
Allahu musta'an. To rahamar Allah madaukakin sarki ta game kowa da komi. Abinda zai nuna maka rahamar Allah madaukakin sarki ta game kowa da komi shine kafiri saban Allah madaukakin sarki yake yi, amma saboda yalwar ni'imar Allah madaukakin sarki ya sa shi mami ya bashi wani abu a nan duniya wanda kai saboda rahamar ta haka kuntatacciya ce ba za ka iya kyautata mu mai saba maka ba, wanda kullun saba maka yake ba za ka iya kyautata masa ba, amma Allah madaukakin sarki saboda yalwar rahamar ta shi ta game komi da komi sai ya iya bawa kafiri abin da yake a nan duniya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya sanya mu cikin bayinsa na gari. To bayan malam ya gama wannan muqaddima, wannan kamar muqaddima ne game ga littafin, kuma muqaddimar ta yi kyau sosai saboda akwai bara'atul istihlal a ciki. Musan bara'atul istihlal a ilimin balaga. Ilimin balaga akwai abin da ake cewa bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal shine ka fara maganarka da waɗansu 'yan dunkulallun abubuwa da suke nuni zuwa ga gundarin abin da kake so ka yi magana a kai. Misali, za ka yi magana ne a huɗubarka yau akan aure. To idan ka zo ka fara misali sai ka ce alhamdulillahi alladhi shara'a az-zawaj wa sanna li ibadihi kaza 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 wa abaha, sai ka kawo wanda yana ji yace yau huɗubar mu akan aure ne, sai ya nutsu ya saurara baka shiga ciki ba. Wannan ana kiran shi da me bara'atul istihlal. To malam da yazo magana zai akan tauhidi sai ya fara maganganu na yaban Allah madaukakin sarki da suke nuni gafa akan abin da yake so yayi magana. Wannan bara'atul istihlal ne. To bayan ya gama wannan bara'atul istihlal din sai malam ya ce gaba da cewa mawsufun bima wasafa bihi nafsuhu fi kitabihi al-azim wa ala lisani nabiyhi al-karim. mawsufun bima wasafa bihi nafsuhu في كتابه العظيم وعلى لسان نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم. malamin suke cewa wannan malam ya kawo wannan jula ne saboda ya baka dunkulalliyar ka'ida akan abin da ya shafi siffofin Allah madaukakin sarki. Domin imani da siffofin Allah madaukakin sarki ta fuskar kai imani a dunkule da kuma imani a rarrabe ya kasuwa gida biyu. Akwai imani dunkulallen imani. Me imani dunkulallen imani? Shine kace duk wata siffa da Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da shi a cikin Alqur'ani ko kuma ta tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni na yi imani da ita. Na taba jinta, ban taba jinta ba, ban taba gani ba, ban ji ba, ban ma santa ba. In dai ta tabbata Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da shi, to ni na yi imani da shi. Wannan shi ake cewa da me al-imanu al-mujmal, wato kai imani da wannan abun a dunkule kamar yadda yake a imani da littattafan Allah madaukakin sarki. Sai ka ce duk wani littafi da Allah madaukakin sarki ya saukar da shi ni na yi imani. Tafsil kuma mun gama da farko, sai tafsil. Tafsil kuma shine ka zo ka yi imani da kowace sifa ita kadai. Yau ka ji cewa wa huwa samiul basir, cewa Allah madaukakin mai ji ne ko mai gani, to ka yi imani da ita. Gobe ka ji an ce inna Allah azizun hakim, sai ka yi imani da wannan. Imani da wannan ɗaiɗaikun shi ake cewa al-imanu at-tafsil, al-imanu at-tafsili. Wancan kuma shine mai imani da me a dunkule mujmal. To malam sai ya kawo maka wannan ka'ida dan ya daure maka babu. Ma'ana duk abin da zamu ambata a nan baya to ka na sifofin Allah madaukakin sarki, to ka sani cewa Allah ne ya siffanta kansa da su a cikin Alqur'ani ko me a sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To ahlus sunna suna yin imani da duk wata siffa da Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da shi a cikin Alqur'ani mai girma ko kuma me a sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana cikin abin da ya bambanta ahlus sunna da saura, kamar yadda zai zo bayani. Yake cewa malai ya ce ba cewa wa kullu ma jaa fil qur'ani aw sahha 'anil mustafa alayhi salatu wassalamu min sifati rahman wajaba al iman bihi wa talaqqihi bit taslim wal qabul wa tarku at ta'arrud lahu bir radd wat ta'wil wat tashbih wat tamthil. Malai yake cewa duk wani abu
da ya tabbata ya zo a cikin alkur'ani mai girma na sifar Allah maɗaukakin sarki to mu mun yi imani da shi. Mu ahlus sunna mun yi imani da shi. To wani zai iya cewa ai ba ahlus sunna bane kadai da wannan. In bid'a ma ai suna yin imani da abin da me ya zo a cikin alkur'ani mai girma na sifofin Allah maɗaukakin sarki. Sai mu ce a'a akwai bambanci tsakanin na ahlus sunna da nawa da na yan bid'a. Ahlus sunna su suna yin imani ne da wannan abu akan yanda me ya zo ba tare da ƙoƙarin jirkita ma'anarsa ba. Allah ya ce yana da hannu za su ce yana da hannu. Allah ya ce yana da fuska za su ce Allah yana da fuska. Allah ya ce yana da ƙauri za su ce yana da shi. Ina fata mun gane. Za su ce za su tabbatar da lafazin kuma su tabbatar da cewa an san hannu to amma ba su san me kaifiyar ba. Sun san ma'anar hannu, an ce hannu gashi yanda ake nufi amma me ya yake wannan mun ce me ba a sani ba saboda ba a gani ba kuma ba a bada labarin ya yake ba. Ina fata mun gane. To su kuma yan bid'a ba haka suke yi ba. Za su yarda da lafazin, za su yarda da me lafazin, za su ce misali Allah madaukakin sarki ya ce wa jaa rabbuka, kuma ubangijinka ya me ya zo. Sai su ce a'a ba za a ce ya zo ba. Ya za a ce Allah madaukakin sarki ya zo? Ai ba zai yi ba. In ka ce ya zo ai kamar yanda kake zuwa kiran ko yanda wani ke zuwa. Sai mu ce ai tunda har kai imani cewa zatin Allah madaukakin sarki ba kamar zatin bayinsa bane, to ya kamata zuwansa ya zama ba irin zuwan me bayinsa ba. Zuwa na zati na shi zai bada irin yanayin yanda zuwa na yake. Agwagwa zatin ta shi zai baka yanayin yanda me zuwan ta yake. To in a cikin halittun Allah ana samun irin wannan bambance-bambancen a cikin mutane ma, to ina kuma ga zatin da kace ma ba irin na mutanen mu ne gabaki ɗaya, kaga kenan sai ka tabbatar masa ka kuma tabbatar da ma'anar amma ya yake baka sani ba saboda baka ga zatin ba. Ina fata mun fahimta. To su kuma yan bid'a ba haka suke tabbatarwa ba. Don haka akwai bambanci tsakanin tabbatarwar da ahlus sunna suke yi da kuma tabbatarwar da yan bid'a suke yi, kamar yadda bayanai za su ta zuwa a cikin wato wannan littafi. Kaman sifatu istiwa, daidaiton Allah madaukakin sarki, su ba suna cewa lafazin ya zo amma ba haka ake nufi ba. Sai su ce istawa ai istaula. Istaula kuma asalin ma'anarta shine kaman kace mamaya. Wannan kuma ma'anar shi ne mai matukar muni. In ka ce mamaya kaman fada wani ne yake rike da wajen, sai aka zo aka kore shi aka mamaye wajen. Ina fata mun gane. To wannan kuma kuskure ne babba da yan bid'a suke yi. Dan haka faɗin malam da yake cewa mu duk abin da ya zo a cikin alkur'ani mai girma na sifofin Allah madaukakin sarki muna imani da shi, yana nuna maka cewa mu yanda yan bid'a suke imani mu ba haka muke me namu ba, kamar yadda muka bayyana. Ina fata mun fahimta kamar yadda bayanin zai zo. To sai kuma yake cewa aw sahha 'anil mustafa sallallahu alaihi wasallam min sifati ar-rahmani azza wa jalla wajaba al-iman bih. Yace ko kuma ya tabbata a hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to daga ya tabbata da cikin sifofin Allah da suka tabbata a cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to mu mun yi imani da shi. Nan ma sai ka sake cewa ai yan bid'a ma suna cewa sun yi imani da wannan hadisan. Sai mu ce muku akwai bambanci tsakanin hadisan da yan bid'a suke hujja da su a babin aqida da kuma hadisan da ahlus sunna suke kafa hujja da su a babin me aqida. Mu ahlus sunna in dai hadisi ya tabbata, sawa'un mutawatiri ne ko ahadi ne, mu babu abin da ya dame mu. In dai ya tabbata shikenan mu babu abin da ya dame mu. Misali, su yan bid'a suna cewa dole sai ya zamto hadisin mutawatiri. Sai ya zamto me mutawatiri. Aqsamul hadis bi itibari ta'addudi ruwa, wato rabarban hadisi ta bangaren duba zuwa ga adadin waɗanda suka rawaito hadisi. To su sai su ce hadisin da yake mutawatiri shine hadisin da mutane da yawa suka rawaito shi, wasu da yawan suka rawaito shi daga wannan masu yawan, wasu da yawan suka rawaito shi daga wannan masu yawan har ya zo gare ku. To suka ce irin wannan hadisi
shi kadai ne hadisin da ake kafa hujja da shi a babin ibada in jiwa yan bid'a ma'ana su din nan kamar irin sa hadisin yanzilu rabbuna ila sama'id dunya Allah madaukakin yana saukowa zuwa saman duniya sai su ce ba za su karba ba saboda ba hadisi bane mutawatir adadin wanda suka rawaito shi bai kai adadin tawaturi ba mu kuma ahlus sunna sai mu ce a hadisi ne ya tabbata gashi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci hakan kuma ya tabbata to mu za mu yi imani da shi ahad shine wanda ba mutawatir ba a ahad ne ake neman sahihi da hasani da sahihul lighairi mutawatir da ma wannan ba a magana cewa wai ko sahihi ne ko ba a yi ma rawahu jam'un kathir tuhilu al'ada tawafuqhum 'ala al-kadhib 'an mithlihim min mabda'i as-sanadi ila muntahahu wa kana musnadu khabari mulhis wannan tarifin malaman usuli kenan shi da iya abin nan ma rawahu kusan da ɗaya ne misali ma rawahu jam'un kathir abinda jama'a da yawa suka rawaito shi kuma wasu jama'a da yawa daga su din su ne su rawaito shi wanda al'adance a hankalce wayannan jama'a ba za su taru akan faɗan ƙarya ba labari ne wani ya zo daga bakin titi ya ce maka mota ta yi hatsari sai can wani ma ya zo ya faɗa maka sai can wani ma ya zo ya faɗa maka sai can wani ya zo ya faɗa maka wannan adadin ba su haɗu ba zai yiwu kace ƙarya ne al'adance amma a yanzu zai iya zuwa labari ya zo ya yawaita kuma ya zama ƙarya shi yasa malaman usul a gashi suke cewa wa kana mustanadu khabari mulhis ya zamto wannan ma'ana adadin da yawa ya zamto cewa hissi ne abin da suka dogara da shi wurin bada wannan labarin ko dai sun gani ko sun ji ko sun ɗanɗana ko sun taɓa saboda yanzu a zamanin nan za ka ga labari BBC ta rawaito RFI ta rawaito VOA kowa ya rawaito sai a ce ai mutawatiri ne ko tunda adadi mai yawa ya rawaito to amma su wa'annan kafafen yada labaran akwai shubha me shubha ita ce akwai wani wanda yake ce musu ga abin da za ku ci ko ba haka ke ba yanzu misali za a iya rikici a garin a ce baka an buge mutum 30 amma an ka je BBC kai ka irga mutum 30 da kanka an ka je gidajen kafa labarai sai a ce maka 5 saboda me su akwai wanda yake me control din su to in akwai wannan shubha ina fata mun gane akwai wannan irin wannan shubha to su ɗan bid'a suna cewa mutawatiri shi kadai ake me kafa hujja da shi a babun aqida mun kuma muna cewa har da me har da ahadithul ahad matukar sun tabbata Abdullahi ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala wani ya zo gare shi yana mai ƙoƙarin ce masa yana mai ƙoƙarin shakka akan Ishaq ibn Rahuwiya Ishaq ibn Rahuwiya babban malamin hadisi ne kowa ya sani wani ya zo sai ya same shi yake cewa hadisin nan na Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzilu rabbuna ila as-sama'id dunya ubangijin Allah madaukaki yana saukowa zuwa ga saman duniya sai yake cewa da shi ta yaya za a karbi wannan hadisi alhali ba mutawatiri bane sai Abdullah ibn Mubarak yake ashe Ishaq ibn Rahuwiya yake cewa da su wa'annan hadisan fa ahad din da kake cewa ba mutawatirin ba ahad din da su ne fa muke tabbatar da cewa a wasu mas'alolin wani in ya kashe wani za a kashe shi da su muke tabbatarwa da su muke tabbatar da ya za a yi yankan hannu in aka yi wato sata yace da su muke daura aure da su muke raba aure da su duk wani abu na addini yawanci da su muke yi to banda rashin hankali ya za a yi mu karbe su a can har mu kai ga iya sara kan mutum da su sai kuma wa'annan dai da suka rawaito wannan hadisin nan da muka karba har muke iya filla kan mutum da su sai kuma nan kuma mu ce ba za mu yi aiki da shi ba ina fata mun fahimta to in dai ba za ka yi aiki da shi anan ba to can ma me kar ka yi aiki da shi to shine yake cewa shi yasa malai ya kawo wannan aw sahha anil mustafa in dai ya tabbata sawa'un mutawatiri ne ko ahadi ne mu ahlus sunna
muna karɓa kuma muna aiki da shi kuma muna imani da shi, ba ma mai da komi daga cikin wannan abu da ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matukar yana tabbata to shikenan mu babu abin da ya dame mu, sai dai mu yi me abin da malam zai faɗa. To in yayi sahha anil mustafa to me zami, sai yake cewa wa tarku ta'arrudi lahu birrad, kuma kada za mu karɓe shi, ba za mu wato zo ma wannan hadisin ko kuma mu bijiro da ƙoƙarin raddin wannan hadisin ba. Raddi kamar yadda malam Usman yake faɗa, yake cewa at-takrib wal inkar, wato mu yi ƙaryata hadisin mu ce ƙarya ne, ko kuma mu yi inkarin shi mu ce ba haka bane. Misali kamar a ce Allah madaukakin yana da hannu, kawai sai mutum ya ce ba shi da shi. To mu in dai aya ta tabbata, hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, mutawatir ne ko ahadi ne, to mu ba ma ƙaryatawa. Dole ne mu yi imani da wannan abu, ba za mu mai da shi ba, ba za mu ƙaryata shi ba, tunda ƙaryatawar yana kaiwa ga kafirci ne, domin ƙaryatawan kamar ƙaryata Allah madaukakin sarki ne, inda shi ya faɗa qul a antum a'lamu am billah. Sannan kuma yake cewa duna ta'arrudi lahu birraddi wat ta'wil, ba za mu yi raddin sa ba, ba za mu ƙaryata ba, sannan kuma ba za mu yi tawilin sa ba. Menene tawili? Na'am, ban ji ba. A wannan raddi ne. Tawili yawa, ta'wil a ma'anar shi da take zuwa da shi a littattafan magabata ko kuma a cikin littattafan aqida, yakan zo ne da ma'anoni guda wato uku. Ma'ana ta farko shine tawili, ma'ana haƙiƙanin abu, a ce ai tawilin kaza, ma'ana ta'wiluhu ai haqiqatuhu, haqiqanin shi. Wannan kuma kasancewa lafazi kaza a cikin alqur'ani mai girma yana zuwa da ma'anoni kaza kaza, yana da matukar muhimmanci, yana da kuma tasiri a tafsiri, saboda zai kai ka ga ka fassara ayat daidai ba tare da ka bata shi ba. To tawili yana zuwa da ma'anar me haqiqanin abu, an ce at-ta'wil ai haqiqatul amr. Misalin shi shine faɗin annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da yake cewa ya abati hada ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Ya babana, wannan fa shine haƙiƙa zahirin wancan mafarki da na taɓa baka labari, wannan shine zahirin shi. Ina fata mun gane. Sannan kuma faɗin Allah madaukakin sarki yawma ya'ti ta'wiluhu, sun karyata sai Allah ya ce to ranar da za su ga haƙiƙanin abin, yaqulu alladhina nasu min qabl. Ina fata mun gane. To yana zuwa da wannan ma'ana. Sannan ma'ana ta biyu da yake zuwa da ita shine abin nan wato tafsiri, shine kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa al-qawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala, wato abin da zamu faɗa game da tafsirin faɗin Allah madaukakin sarki kaza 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 kaza, kamar kuma hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anhu da ta bayyana irin tasbihin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi, shi take cewa ya ta'awwalul Qur'an, sabbi bihamdi rabbika. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana tasbihin, shi take cewa yana yi ga yanda yake ya ta'awwalul Qur'an ay yufassiru al-Qur'an, yana fassara Qur'ani. Sai ma'ana wacce aka kirkiro kenan, aka shigo, wacce yawanci yanzu ana faɗan ta'wili ita ake nufi, shine a fassara. Wannan awar malaman usul ne yawanci, da kuma malaman ilmul kalam na wannan babin aqida da sauransu, suna cewa a fassara lafazi da wata ma'anar da ba ita bace mai zahirinsa, saboda wani dalili da ake da shi. Ma'ana lafazi ga asalin ma'anar shi, sai ka fassara shi da wata ma'anar daban, ba ita ce wannan ta asalin ba. Wannan shi ake cewa me ta'wili, sarful lafzi an zahiri. To ka juya lafazi daga zahirin shi kai shi zuwa ga wani abu. To shi wannan tawilin
ba ko da yaushe yake zama abin ki ba. Akwai sanda yake zama abin so, akwai sanda yake zama bid'a, akwai sanda yake zama ma kafirci. Idan ya zamto tawili ne sahihi, to kuma ba shi malam yake nufi ba kenan. In sahihi ne kenan, malam ya ce wa tarku at-ta'arrudi lahu bir-raddi wat-ta'wil, kada mu yi tawili. To in tawilin ya zama sahihi ne fa, to kala na farko shine ya zama tawilin me sahihi ne. To ya zamu mu gano tawili sahihi ne? Dole ne sharuɗa. Akwai sharuɗan tawili ingantacce. Ka ɗauke lafazi daga asalin ma'anar shi zuwa me wata ma'anar da yana iya ɗaukan ma'anar, amma dai kuma mutane ba sa kawo wannan ma'anar me a ƙwaƙwalwarsu saboda dalili. To dole ya zamto yana da sharuɗa guda huɗu. An yatahammala al-lafzu al-ma'na al-mu'awwal ilayhi, أن يتحمل اللفظ المعنى المؤول إليه، يعني shi wannan lafazin yana iya ɗaukan irin wannan ma'anar. Ma'ana akwai wannan ma'anar a cikin harshen larabci. Lafazi ne guda biyu, yana da ma'ana kaza, ita aka fi amfani da ita, yana da kuma me wata ma'anar daban amma ba a cika amfani da shi ba. To dole ya zamto yana iya ɗaukan wannan ma'anonin a harshen larabci, sannan a shari'ance ma yana iya ɗaukan wannan ma'anonin. Na fata mun gane. Sannan sharadi na biyu, an yatahammalahu siyaqu, siyaqi yanayin yanda maganar ta kwararo yana iya ɗaukan wannan ma'anar shi ma. Ai kalma kamar yadda wasu malaman lugha suke faɗa, wai kalma ba ta da ma'ana sai a cikin siyaqin da ta zo. Zaka samu kalma ce guda ɗaya, amma in ta zo a cikin magana iri kaza ma'anar ta kaza ne. In ta zo a magana iri kaza ma'anar ta me kaza ne. Wannan kuma abu ne da yake mai yawa, kowa ya sani. Na fata mun gane. To ya zamto yanda aka kwararo bayanin yana iya ɗaukan wannan ma'anar. Misali, lafazin an-nazar. An-nazar gani, kuma yana da wasu ma'anonin ba gani ba a harshen larabci a kuma shari'a. Misali yanzu aka zo aka ce, kawai malam yanzu na kamshe ce wa hadha al-isnadu fihi nazar, akwai gani a ciki kenan. Me yake nufi? Na'am, akwai wata yar damuwa dai da ya kamata ba dai gama abu karkarewa ba, akwai yar mushkila a ciki. Wa hadha al-qawl fihi nazar, ba daidai bane wannan magana, akwai wani dan matsala a cikin magana. Na ba ta mun gane. To amma nazar asalin shi gani ne, amma kuma ka kai shi me wata ma'ana daban. To idan ya zo nazar din a cikin siyakin da aka ce nazara ilaihi, ya yi duba zuwa gare shi, wannan to ba zai iya ɗaukan wata ma'ana ba sai me sai ido kawai. To idan ya zo a cikin lafazin an ce nazara ilaihi, sai ka zo ka ce ai akwai matsala a ciki kenan, zai ɗauka? Ba zai ɗauka ba. To dole ya zamo siyaƙin da abin ya zo, yanda aka jero abin a cikin jumlar yana iya ɗaukan wancan me ma'ana. Sharadi na nawa? Na biyu. Sharadi na uku, an yaquma ad-dalilu ala anna al-murad al-ma'na al-mu'awwal, a samu dalili da yake nuna cewa abin da ake nufi fa da wannan lafazin shine ma'anar da ka juya zuwa gare shi. A samu wanda yi da yake ƙarfafa maganarka, ba kawai shaci faɗi ba. Sannan na hudu kai shine wannan dalilin ya zamto babu wani dalili kuma da yake ja da shi akan wannan ma'ana. Dalili ne babu wata matsala a ciki. Wannan sharuɗa guda hudu za mu iya samun su, mu buga misalin su a faɗin Allah maɗaukakin sarki, nasullaha fa nasiyahu. Nasiya, me nasiya? Ya manta. To ka fasara ayar nasullaha fa nasiyahu. Kakkaje ga wani. Nasullaha, nasu a nasu. A asalin ma'anar shi larabci shi ne mai mantuwa. To kuma ma'anar shi a nan shi ne mai, kamar yadda Ibn Abbas yake cewa, ai tarakullaha fa tarakahumullah. Sun bar Allah madaukakin saki, sun ki masa ibada, sai shi ma ya bar su. Saboda me? Anan ai ba zai yi a ce sun manta da Allah bai, suna sane da shi.
ko sannan nasiya lafazin yana iya ɗaukan me ma'anar ko to sannan kuma yanda abin aka jero shi ya nuna cewa ba wancan ma'anar ne ake nufi da mantuwa ba saboda me Allah madaukakin sarki wa ma kana rabbuka nasiya Allah madaukakin sarki baya mantuwa dan haka ba za ka fassara wannan ayat da me mantuwa ba fahimna da kuma faɗin Allah madaukakin sarki qala fi kitabillahi yadhillu rabbi wa la yansa to kaga waɗannan dalilai ne da suke nuna cewa nasiya a can tarakani ina fata mun gane to dole in kai tawilin aya ko wata siffa ta Allah madaukakin sarki sai ka kawo mun tabbatar da waɗannan sharuɗan guda nawa guda hudu in ba haka ba tawilin ka na me na banza ne ina fata mun fahimta to wanda suke tawilin da ba wannan ba wannan tawilin da muka faɗa shine tawili sahihi da ya cika waɗannan sharuɗan to duk wanda babu waɗannan sharuɗan a ciki ko ya tawaye daga wani sharadi daga cikin waɗannan sharuɗan to tawili ne na me na banza da ba a karɓan shi kuma ba a aiki da shi shi kuma wannan tawilin malam Usaimin rahimahullahu ta'ala ya bayyana cewa irin wannan tawilin da bai cika waɗannan sharuɗan ba yakan zama wato yakan zo da ma'anoni yakan hukuncin shi ya kasu zuwa gida uku yace akwai wanda yake sadir anil ijtihad as-sadiru anil ijtihad ma'ana mutum muna kyautata mai zato bawan Allah ne mutumin kirki ne kowa ya sani ahlus sunna ne sai ya zo sai tawilin wani abu sabanin yanda asalin abin yake kuma babu dalili ko kuma akwai dalilin amma dalilin me ba shi da ƙarfi to wannan muna cewa mutum ne da ya samu me dan zamiyar kafa sai mu masa adalci mu bayyana masa in ya dawo lillahi alhamdu in bai dawo kuma sai ya shiga sauran cikin wayancan to irin wannan ma'afu na anhu ne ana gafarta masa shi malami ne ka san shi ahlus sunna ne mutumin kirki ne sai ya dan samu zamiya a wata fassara to ba za ka ce to wannan dan bid'a ne munafiki ne kaza a'a saboda sanin shi da kai na da shi dai sa ba za ka masa me wancan hukuncin cewa tawilin yake nufi ba sai dai ka je ka bayyana masa in ya karba wallahi in bai karba ba kuma wannan ya fita daga uzurin da me kake masa zai iya kai shi ga bid'a Allah wannan shaki ya kare mu to sai na biyu kuma shine wanda aka yi shi akan son zuciya aka yi shi akan me son zuciya da kokarin sai na tabbatar da wani abu da yake ba haka yake ba amma kuma yana da ma'anar tana iya ɗaukan wannan ma'ana a harshen larabci amma son zuciya ne saboda bai cika waɗancan mai sharuɗan ba to irin wannan kuma shi fasikanci ne hukuncin mai yin shi mai fasiki ne matuƙar bai ɗauki ma'anar tawaya ga Allah maɗaukakin sarki ba misali asha'ira da sauran tawa'if na yan bid'a suna korewa Allah maɗaukakin sarki siffar hannu bal yadahu mabsutatani sai su ce maka ni'imar su ce yadullahi fawqa aydihim sai su ce karfin shi ne ba za su da su ce mai hannu ba to wannan tafsirin da suke yi sun fassara lafazin da me ba ma'anarsa ba to shin akwai irin ma'anar hannu ya zo a harshen larabci kuma ma'anarsa ƙarfi kuma ma'anarsa ni'ima akwai a harshen larabci akwai misali faɗinsa lahu ayadin alayya sabighatu lahu ayadin alayya sabighatu ayadi jam'u yad ma'ana shi fa wannan wanan nan fa da kuke gani yana da ni'imomi da yawa da ya taɓa mu ya taɓa ban kaza ya taɓa ban kaza to yad gashi a harshen larabci ta zo da me ma'anar ni'ima ko sannan sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu lokacin da aka je sulhul hudaybiyya kafiran suna ta ja'in ja da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har wani yazo yana maganganu sai na Abubakar ya faɗa mai wata magana da bata wancan din rai shi wancan kafirin ya ji bakin ciki sai ya ce wallahi ba da dan hannayen da kake da shi a kaina ba da dan wata yadda kake da ita a laula yadul laka
alayya ba da wani dan hannu da kake da shi a kaina ba, ma'ana hannu anan me wata ni'ima wata kyauta da kamun ba, wallahi da na ma kaza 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 kaza. To kaga wannan ai ya tsallake sharadin mu na farko cewa lugha ta dauka, to akwai ma'ana a cikin lugha. To amma shi wannan abin da suke faɗa nassoshi na shari'a suna ja'in ja da shi, suna me ja'in ja da shi. wani nasi kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki yana da wannan hannun hadisai da yawa, hadisai da me hadisai da yawa, ga ayoyin nan da yawa, kuma hadisan sun zo da lafazin da ba zai taba daukan ma'anar cewa me ni'ima ba. To irin wannan da yake da wajahi na lugha, amma saboda dagiya da abun nan da ta'assubi sai mutum ya rike ya kin sakewa, to wannan ana kiran shi tawili. Amma mai irin wannan da yake da wajahi a harshen larabci ana kiran tawili shi da me fasikanci. Ina fata mun gane. To sannan kuma na ƙarshe shine ya zamto ta'assubi ne da san zuciya, kuma ba shi da wata fuska a harshen larabci, ba ta inda zaka fahimci wannan ma'ana a harshen larabci. Ina fata mun gane. To wanda yayi wannan kuma shi kuma ya danganta, yakan zo ya zamto kafirci, kamar wanda za su dinga wato tawilin a fuskar Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ce yana da fuska, su sai su dinga tawil ce ai ba fuska bane, ba fuska bane, kawai yarda ne. Wannan kuma wannan ba shi da wani waje. To irin wannan yakan zamo mai kafirci matukar mutum ya yi shi bisa son zuciya da ganganci, ya sani amma kuma ya ƙi. To lallai wannan mutumin zai zo abin nan. Insha Allah Allah mana sarki ya kai mu inda malam yayi magana akan sifofin wajihi, za mu yi bayani akan sifofin, mu kawo dalilan su, sannan kuma sai mu kawo raddi akan irin waɗannan mutane da suke fassara sifofin Allah ba da abin da ya fassara shi ba. To sai yake cewa duna ta'arrudi lahu wa tarku ta'arrudi lahu birrad. Mun faɗi ma'anar raddi ko ta'awil, mun ce wani irin ta'awil yake nufi? Tawili wanda yake batili, bai cika sharuɗa guda nawa ba? Guda 4 ba. Sannan kuma duna ta'arrudi lahu birraddi wal me na'am duna ta'arrudi lahu birraddi wat ta'wili wat tashbih wat tamthil. Wato kai imani da shi ba tare da ka yi inkarin shi ba, ko ka yi tawilin shi ba bisa hujja ba bisa dalili ba, sannan kuma ba ka yi imani da wannan sifa ta Allah madaukakin sarki ba tare da ka dinga kwatanta ta da sifar wani ba, wanda mun yi bayani akan bambanci tsakanin tashbih da tamthil a wancan satin ko. To ba tare da ka kamanta shi da wani ba, kaman ka ce ai siffar shi kaza tana da kama kaza ta wuri kaza, ko yana kama da abu kaza, siffar shi kaza. Wannan tashbih ne, ka dauko wani wato bangare na wani abu ka dinga cewa yana kama da bangaren wani abu, wannan tashbih ne. Amma idan ka ce yana kama da shi kwabo da kwabo, wannan shine mai tamthil. Ina ba ta mun fahimta. To kar ka yi wannan, sannan kuma kar ka yi mai tamthil. To wannan malamai suna cewa duk wata siffa ta Allah madaukakin sarki in za ka tabbatar da ita, dole ta zamto akan me waɗannan abubuwa. Kar ka yi raddi, kar ka yi tawili, kar ka siffanta wannan siffa da wani abu, sannan kuma kar ka ce kwabo da kwabo kama da me wani abu take yi. Ina gani a nan ne za mu tsaya tun da 10 ta yi, sai mun zo za mu ci gaba bi idnillahi subhanahu wataala. Insha Allah abin da nake faɗa shine majalisin da za su so gaba, kamar yadda wannan ya fi na can sauri, za su fi wayannan sauri, tunda yawanci abubuwan da muke bukata na ga'idojin muna tabbatar da su ne me a farko. In an zo dama mun sani, shikenan wuce shi zamu yi. In mun zo mun sani wuce shi zamu yi. Dan haka majalisin gaba ba za su zama masu tsayi kamar wannan ba, sai a mana hakuri da tsawaitawa wani lokaci ana yi ne saboda abin ya fito fili, kuma saboda irin fitintunan da suke cunkushe a cikin babul aqida a wannan zamani. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin bayinsa na gari, Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda suke tabbatar mai da sifofinsa waɗanda ya tabbatar wa kansa ko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa. Insha Allah mun zo kowace sifa
malamai suna bayani ya ake bautawa Allah madaukakin sarki wurin tabbatar da wannan sifa duk wacce malamai ambata an yi bayani akan ta mu yi bayanin shubuhar masu kawowa mu yi raddi sannan kuma mu bayyana ya bawa zai amfana da imani da wannan sifa Allah madaukakin sarki da taddamu wa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik